Baiwa Allah. Baiwa Allah ya gida. Taimako ne ake so a yi miki a taimakon addinin musulunci. Kin san an ce al-muslimu ankul muslimu anku muslimu. Baiwa Allah. Ya ina miki magana wannan irin wulakanci ne. Kawai ku mata saboda wulakanci ba komai abin da ake miki magana ana so a gaya miki yadda ake yin rayuwa a musulunci. Ba wai kwaɗayi ba ana so a nuna miki yadda ake kuma aka zo aka abin yanzu. In kika tsaya kika fuskance ni ina so in gaya miki ne ni ina ba karamin mutum bane. Duk gidan man da ke ga an rubuta no smoking to nawa ne. In da gidan man ne ke ga an rubuta no smoking in da an rubuta no smoking to nawa ne. Ba wai karamin mutum bane ni ko dan kin gani nazo daji ne nazo nan da yake gani duk gonar mahaifina ce to amma ya daya nawa aka mutu aka ba miki abin da ka so ga miki ba wani abu ne. Muna da gonan gado. Gonan gado? Gonan gadon nawa ne? Abin da nake so yanzu ki sani. Wai an tara 50,000 aka ce. Aka ce na siya 500,000. Ha ba. Na rantse miki. Da Allah yaushe kai karɓa dai ka ɗan. Wallahi babulati na ce gogo. Allah akwai shanu. To kin gane? Guda 2 da 3. Guda 2 da 3. To abin da nake so guda ɗaya ne. Shanun. Za mu je mu same su saboda kin san yanzu sauro yayi yawa. Kowace za a sai mata net guda ɗaya a dinga sata tana kwana. Ita sanuwa? Ai saboda malaria. To ka raga min ɗan kaɗan mana. Ba fa ƙaramin mutum bane ni. Allah ya min arziki, ya min dukiya, ya min kuɗi. Motoci na hawa ma ban san adadin su ba. Kin gane? Idan Allah ya sa kika tsaya zaki ci arziki ki ba arziki. Kai ko kai ne na gani jiya ana ta jiniya. A kin gani? Bakin mota amma ban fito ba ina ciki. Ni ne. Kin gane ni? To ka dan san mun kaɗan ma. Ki tsaya ki ci arziki ki ba arziki a inda yake. Ko ba ka ba? Ki ci arziki ki ba arziki a inda yake. Kar jayaniya. A'a. Yanzu abin nan. Yanzu yaushe ne za a yi abun? Su shanun. Yanzu abin da ya sa. Insha Allah na ba Dangote aron kuɗi ne. Aikin sai na aron kuɗi a gurina. To. Lallai ka kai shegen mai kuɗi. Wallahi kika zage ni? Wai na ce tunda kana ba shi. To Dangote na dan bashi aron kuɗi kuma insha Allah. To ka zan ka san min ina dan kora mana. Ki tsaya ki ci arziki ki ba arziki a inda yake. Kin gane? Ki ci arziki ki bar arziki a inda yake. Yawwa insha Allah mun gama da Dangote da yanzu na bashi aron kuɗi. Haba. To gobe insha Allah. Kin ga nan anan nan gona ta ce. Haba duka nan je. Duka nan da kike gani duk bishiyoyin nan. Duk bishiyoyin nan ai mu din ai ba kananan mutane bane. Yawwa shine saboda Tuni dai bari in yi dai in wuce. Za ki wuce? Saboda za mu je mu ɗan kai shanayen. To aje a kai shanayen. Yawwa aje a kai shanaye kin ji? To yaushe ne za ka zo? A'a gobe ai nan sai mu haɗa nan. Me wannan ka rika? Wannan? Rediyo ne? Ba rediyo ba ne. Ai wannan mutanen birni. Kin san daga birni muka zo. To muna waya da su suna can muna nan. Ke ma zan samu miki taki irin ta. Ke dai kawai ki tsaya ki ci arziki ki bar arziki. Ko ba ka ba? Yawa. To na gode. Yawa sai an jima. Na gode. Allah tsine miki. Na gode. Au. Na gode sosai da sosai. Na gode sosai. Kin san mu mutanen birni in aka ce ma shege ma'ana babban mutum kenan. To Alhaji shike. Yawwa to na gode. Yawwa. A gaida mutanen. Za su ji insha Allah. Ina gaida. Za su ji insha Allah. To nace ka bani ragowa. A ke ki tsaya ki ci arziki ki ba arziki inda yake mana. To ai na ga can za mu tafi. Ki je ke dai kawai ki ci arziki ki ba arziki inda yake. Alhaji ba za a samu komai ba. Kina sataran su fa? Me haka? Kin ji ai. To matsalar kuɗi ce yanzu kawai ke dai ki je. Shikenan sai mu abin nan. Ta Alhaji ba. Yawa. Na gode. In ba a haka ya za a yi mutum ya ce koshi. Ko kwandala ban da ita wannan wayan ma alo ta da yanzu ga miki. Tunda uwar kashi na ta dauka barin gina.